بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وبعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya sake bamu wannan dama na sake bayyana tare da ku cikin wannan darussa masu tarin albarka, darussan kyawawan ɗabi'u. Cikin darussan da suka gabata mun yi bayani dangane da ma'anan tuba da wajabcin tuba, hakanan kuma da muhimmancin sa. Insha Allah yau darasin mu zai kasance dangane da yalwan tuba, watan fadin tuba. Tuba wani abu ne wanda yake yana da matukan fadi, yana da matukan yalwa, inda zamu iya ganin cewa tuba bai kebance wani zunubi ba a cikin zunubai. Mana babu wani zunubi wanda za a cewa wannan zunubi ya hita daban cikin zunubai ta yanda ba za a iya gafarta shi ba. Allah subhanahu wataala ba zai iya gafarta shi ba idan mutum ya tuba zuwa gare shi. Hakanan tuba bai kebance wani mutum ba daga cikin mutane ta yanda za a ce wannan mutum koda ya tuba Allah ta'ala ba zai karbi tubansa ba. Hakanan tuba bai takaita ba, bai iyakantu ba da wani zamani ko kuma wani mahalli, kuma wani rayuwa, wani shekaru wanda suke ayyanannu a ce mutum ya kai shekara kaza Allah subhanahu wataala ba zai karbi tubansa ba, ko dan mutum yana rayuwa a mahalli kaza Allah subhanahu wataala ba zai karbi tubansa ba, ko dan mutum yana rayuwa cikin zamani kaza Allah ta'ala ba zai karbi tubansa ba. Wannan dun ba haka bane. Tuba yana da mafhumi wanda yake mai yalwa, kuma yana da mafhumi wanda yake mai fadi, ta yanda ya hada dukkanin mutane, hakanan kuma ya hada dukkanin zamunna, hakanan ya hada dukkanin mahallai da ma rayuwar mutane gaba daya. Saboda haka kenan tuba ya mamaye, ya game dukkanin zunubai, hakanan kuma ya mamaye dukkanin mutane a kowane mahalli ne suke, a kowane zamani ne suka samu kansu. Ko da yake tuba yana da sharuɗa wanda zamu bayanin su nan gaba, ba lalle bane ya zamanto dan mutum ya tuba ya zamanto Allah ta'ala zai karbi tuban shi koda ya saba ma sharuɗan da Allah subhanahu wataala ya aza. Kenan tuba suna da sharuɗa, tuba suna da rukunna wanda ake buƙatan kiyaye su. Idan mutum ya kiyaye su lokacin Allah subhanahu wataala zai karbi tubansa, amma idan ya saba ɗaya daga cikin wannan sharuɗa ɗin to tuban shi yana da matsala, kamar da zamu gani nan gaba. Saboda haka muna iya cewa a duk lokacin da mutum ya roki Allah subhanahu wataala gafara, kuma wani irin zunubi ne, kowane zamani ne, a kowane mahalli ne, a kowane matsaya ne na rayuwa yake komin tsawon shekarunsa, Allah subhanahu wataala mai karban tuban shi ne idan ya ji, idan ya aiki da sharuɗan da Allah subhanahu wataala ya aza dangane da tuba. Sai dai akwai zunubi wanda Allah subhanahu wataala ya toge a cikin zunubai, wanda idan mutum yana aikata shi kuma mutum bai tuba ba, ya bar shi Allah subhanahu wataala ba zai karbi tuban shi ba, kamar da ya bayani a cikin Al-Qur'ani. Hakanan kuma akwai
lokacin da mutun ya tuba tuban baya da wani amfani a wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya istisna wannan wurin watan tuba a lokacin da mutuwa ya halarci mutum mutum yana rayuwansa yana masha yana abin da ya ga dama ba irin sabon da bai tafka ba a cikin wannan rayuwa nasa sai lokacin da mutuwa ta zo masa ya ga mutuwa a lokacin sai ya ce yana son ya koma ma Allah subhanahu wataala a lokacin sai ya ce yana son ya tuba Allah subhanahu wataala ba zai karbi irin wannan tuban ba haka nan tuba lokacin da azaba ta sauko misali muna gani a cikin tarihin musulunci kuma tarihin al'ummon suka gabata akwai al'ummun da suka kasance sun nutsu a cikin sabon Allah subhanahu wataala da kauce ma dokokin sa tsawon lokaci kuma basu tuba ba kuma Allah subhanahu wataala ya aika musu manzanni manzannin sun kira su zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala sun kira su ga su tuba kuma su nemi gafaran Allah subhanahu wataala amma sun ki aiki da shi amma lokacin da Allah subhanahu wataala dauki matakin aika musu da azaba sai zaman to bayan sun shaida wannan azaba din sun yaqini akan cewa wannan azaban zai afko akan su lokacin sai suka nemi Allah subhanahu wataala ya gafarta musu lokacin sai suka nuna suna son su koma ma Allah subhanahu wataala suna neman su tuba amma Allah subhanahu wataala bai karbi tuban su ba saboda haka wannan baya da fa'ida kenan Allah subhanahu wataala yayi istisna'in karban tuba ga wanda mutuwa ta halarce shi idan mutun mutuwa ta halarce shi ko kuma azaba Allah subhanahu wataala ta sauka ga al'umma tuban su baya da wani fa'ida a lokacin kamar da muka gani dangane da tuban fir'auna wanda a ƙarshen lahazozi na rayuwarsa ya neme tuba amma Allah subhanahu wataala bai karbi tuban shi ba saboda a wannan lokacin tuba ba ta hakika bace tuba ce ta ganin azaba tuba ce ta rudewa a lokacin da mutum ya rude ya ga azaba ya tabbata cewa azaba za ta sauka akan sa lokacin sai ya nemi tuba ko lokacin da ya tabbata cewa yanzu kan mutuwa zai lokacin sai ya nemi Allah subhanahu wataala ya gafarta masa lokacin tuba ba ya da wani amfani lokacin ba ya da fa'ida saboda haka zamu ga cewa kenan tuba wanda zai bijiro daga bawa mai zunubi ta hanyar zabi ana lokacin da ya kasance yana da ikhtiyari ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wataala ya gyara rayuwarsa wannan tuban shine yake da tasiri idan ya hadu da sharuɗa na tuba wanda Allah subhanahu wataala ya sanya amma tuban da ya zanto ba kan ikhtiyari ba ba kan zabi ba tuba ne wanda ka zama zan maka dole ka tuba saboda kaga bala'i kaga azaba wannan baya da wani fa'ida ila kisa Allah subhanahu wataala yake ce mana a cikin alqur'ani mai girma a cikin suratul nisa aya ta 18 Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim walaysatit tawbatu lil ladhina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walil ladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adaban alima Allah subhanahu wataala yake ce mana cikin wannan aya mai girma kan cewa tuba bata kasance ba ga mutanen da suke aikata mummuna watan tsawon rayuwar suna aikata mummuna suka ki tuba suka ki koma ga Allah subhanahu wataala hatta idza hadara ahaduhumul maut har sai lokacin da mutuwa ta halarce ɗaya daga cikin su watan sun kasance kenan a halin ihtidar sun kasance kenan sun ga mutuwa da idon su sun tabbata sun sakankance kan cewa za su mutu a lokacin za su ce su tuba Allah subhanahu wataala ba zai karbi tuban su ba a lokacin za su ce qala inni tubtu al'an a lokacin mutun zai ce wa yanzu ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ya bar zunuban da yake ya kuma ga Allah subhanahu wataala lokacin tuba ba ta da amfani walaysatit tauba walal ladzina yamutuna hum kuffar haka nan tuba ba ta kasance ba ga mutanen da wato tuba ba ta kasance ba karbabba ga mutanen da za su kasance sun mutu a halin suna kafire mutun ya rayu akan kafircin sa har ya zamanto ya mutu akan shi wannan Allah subhanahu wataala ba zai karbi tuban shi ba Allah subhanahu wataala ba zai yafi masa ba saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan mutane ulaika atadna lahum azaban alima irin waɗannan mutanen da sai lokacin da mutuwa ta halarce su za su tuba irin waɗannan mutanen da za su mutu akan kafirci ba su tuba ba
Allah subhanahu wataala ya ce mun musu tanadin azaba mai radadi a ranar alkiyama. Saboda haka zamu iya ganin kenan wannan ɗaya daga cikin abubuwa ne guda biyu wanda Allah subhanahu wataala ya istisna'i cikin wannan aya din kan cewa ba za a karɓi tuban irin waɗannan mutanen ba, mutanen da sai mutuwa ta halarce su lokacin za su ce suna son su tuba su koma ma Allah subhanahu wataala. Haka nan kuma zamu karanta kamar yadda muka bayanin cewa Fir'auna a ƙarshen lahaza na rayuwarsa ya nemi ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya nemi ya tuba, amma tuban ya kasance wani wanda tuba wanda yake ba da wani amfani. Saboda me? Saboda ya riga ya ga mutuwa, ya huskanci mutuwa, mutuwa ta riga ta halarce shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala lokacin da ya riga ya tsage ko gobannin teku ma annabi Musa alaihi salam da al'ummar shi, ya zamanto wanda suka imani da shi sun wuce. Sannan Allah subhanahu wataala ya nutsar da Fir'auna da jama'ansa bayan sun bi su. Lokacin da Fir'auna ya ga mutuwa me yake cewa? Yake cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Yake cewa yanzu ya yi imani da cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai wanda banu isra'ila suka yi imani da shi, sannan ya kasance a cikin musulmi. Amma menene jawabin Allah subhanahu wataala ga wannan bayanin, ga wannan irin wannan tuba? Allah subhanahu wataala yake ansa kai zai cewa al'an wa qad asaita qabl wa kunta min al-mufsidin. Yanzu ne zaka ce kai imani da abinda banu isra'ila suka yi imani da shi, Allah subhanahu wataala kenan alhali kamin wanga lokacin kamin mutuwa ta halarce ka, ka kasance daga cikin masu fasadi, masu karaitawa da ayoyin Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan tuban bata kasance ba tana da amfani. Haka ma mutanen da suka kasance al'ummon suka gabata su ma a lokacin da suka ga azaba sun nemi su koma ma Allah subhanahu wataala, amma bai da wani fa'ida. Kuma da Allah subhanahu wataala yake cewa falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Suka ce lokacin da Allah subhanahu wataala ce lokacin da suka ga azaban mu ya huskance su la mahalatan zai abu ku akan su. Lokacin suka ce sun yi imani da Allah subhanahu wataala shi kadai, kuma sun kafirce ma abinda suka kasance suna bauta ma sabanin Allah subhanahu wataala gumaka kenan a matsayin alloli, kuma sun kasance suna shirka da Allah subhanahu wataala. Lokacin babu wani amfani ga irin wannan imanin da kuma irin wannan kafirce ma gumaka. Allah subhanahu wataala ya ba su amsa cewa falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imanin su da suka yi na cewa sun imani da Allah subhanahu wataala bayan sun ga azaba, wannan bai kasance ba zai amfane su insha Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafirun. Allah subhanahu wataala ce wannan sunna ce tashi wadda ta gabata a cikin bayansa wanda suka gabata, akan cewa Allah subhanahu wataala ya riga yanke hukunci kan cewa duk al'ummar da ta kasance tana cikin sabo ta kituba, Allah subhanahu wataala ya kuma ta da annabawa suka kira su zuwa ga Allah subhanahu wataala amma suka ki imani, suka ci gaba da fasadin su har lokacin da azaba ya sukance su, Allah subhanahu wataala ya riga ya hukuntar da azaba akan su. Lokacin za su tuba su kuma Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala baya karban irin wannan tuba, Allah subhanahu wataala baya karban irin wannan imanin. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce wa khasira hunalikal kafiru. A wannan lokacin, wato lokacin da suka ga azaba ya sauko, suka nemi su yi imani su kuma ga Allah subhanahu wataala, wannan baya da wani amfani. A wannan lokacin sun yi asara wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala, sun yi asara rayuwarsu gaba daya. Saboda haka kenan wannan tuban baya da wani fa'ida. Tuban da yake da fa'ida shine tuban da zai gangaro daga ikhtiyarinka, tuban da zai gangaro daga zabinka. Kaga cewa zanuban da kake ciki da miyagun halin da kake ciki ba abin da za su amfane ka duniyanka da lahiranka. Yanzu ka koma ga Allah subhanahu wataala, ka nemi ka tuba ga zuwa Allah subhanahu wataala, kana da zabi a wannan lokaci. Mutuwa bata zo maka ba, kuma azaba bai sauko maka ba. Lokacin Allah subhanahu wataala yana karban tubanka. Amma bayan kaga dukkanin al'amura sun ruhe, dukkanin koyi sun ruhe, wannan baya da wani fa'ida. Irin wannan tuban ma ko mutun ya tuba, ko mutun ya nemi abin nan ya koma ga Allah subhanahu wataala, ko da Allah ya bashi wannan fursa din ba zai amfana da ita, zai koma ne gidan jiya. Kuma da wanda suka riga suka je lahira suke cewa a maido su,
domin su kyauta ta aiki bayan sun ga azaba da sauransu. Allah subhanahu wataala ce walau ruddu la adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibu. Allah ta'ala ya ce koda an maido su nan duniya domin su kyauta ta aiki to za su koma ne gidan jiya, abinda suka kasance suna aikatawa na mummuna shine za su ci gaba da aikatawa, ƙarya ne kawai suke. Saboda haka muna ganin kenan tuba wata aba ce wadda take da yalwa, take da fadi, kuma Allah subhanahu wataala yakan karban tuban bayan sa a kowane lokaci, komin shekarunsu kowane zamani suka samu kansu, a kowane mahalli suka samu kansu, daga kowane zanibi banda wanda ya isa sana'i da kuma lokutan da ya isa sana'i. Daga cikin shi wanda zamu gani akwai shirka, wanda Allah subhanahu wataala baya gafarta wa mutum idan mutum ya mutu yana shirka. Hakanan kuma mutum da mutuwa ta riga ta halarce shi, Allah ta'ala ba zai karbi tuban shi ba, mutuwa ta riga ta halarce shi. Hakanan Allah subhanahu wataala ba zai karbi tuban al'ummar da ta riga ta ga azaba ba bayan ta kasance cikin sabonsa. Saboda haka wannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya toge ya isa sana'i a nan wurin sune wannan abubuwan da muka ambata. Mutuwa ya zamanto ta halarce ka, ko kuma azaba ta sauka ma al'umma, wannan Allah subhanahu wataala ba zai karba ba. Ko mutum ya kasance ya mutu yana kafiri, ko ya mutu yana mushriki, Allah subhanahu wataala ba zai karbi tubansa ba. Saboda haka da fatan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu cikin abin da muka ambata. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda suke gaugawata tuba tun dubara bata kubce musu ba, tun basu makara ba. Allah subhanahu wataala ya karbi tubanmu kuma ya mana jagora cikin al'amarin gyara kawo kanmu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. اللهم الهمنا طاعتك وجنبنا معاصيك ويسر لنا بلوغ ما نتمنى من ابتغاء رضوانك وأحللنا بحبحة جنانك واغش عن بسائرنا سحاب الارتياب واكشف عن قلوبنا أغشية المرية والحجاب برحمتك يا أرحم الراحمين.